Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku siya data mai matuƙar sauƙi a layin MTN, wanda za ku samu 1 gig 1.5 gig akan naira 250. Don tura muku za a yi sai kun bada wajen naira 800. To insha Allah a wannan bidiyon in dai har kuka tsaya kuka kalla bidiyon na ci daga farko har ƙarshe, zan nuna muku yadda za ku same shi akan naira 250 kacal, kuma zan nuna muku hotunan tsarin yadda za ku samu. Idan layin ku Airtel ne, Glo, Nine Mobile, duk layin da kuke amfani da shi za ku iya faɗa min a comment section domin ku zo gani. Ba kowa bane yake son ya faɗa muku wannan code ɗin, saboda haka ne nace ya kamata ni na samu na yi bidiyo na nuna muku da za ku samu wannan bonanza ɗin na data. Amma wannan layin ɗin ba kowane layi ake ba, amma majority MTN ana ba su wannan data. In ka ku zo ku gwada kuma ba a ba ku wannan data in ba ku ga kaman ko bai yin aiki ne. Idan kuka gwada kuka ga ba a ba ku ba, to wannan layin ba zai yi bane, sai ku samu ku siya MTN. Amma majority MTN kamar yadda na faɗa muku suna bayar da wannan bonanza ɗin data. Ba da ɓata lokaci ba mu shiga da ku cikin bidiyon. To kamar yadda kuke gani a nan wajen, kun gani za ku bada naira 600 za ku samu 2.5 gig. Kun ga akan nawa kenan? Akan naira 250 kenan. Sai kuma na gaba kun ga za ku bada naira 1000 za ku samu 4.5 gig, za ku samu 7 wannan, za ku bada 15 za ku samu 7 gig, nan kuma za ku bada 250 za ku samu 1.5 gig. Kuma wannan datan tana da matuƙar kyau, da ita ma nake amfani da takaice, saboda yawancin MTN gaskiya ni dai da su nake amfani. Ba da bada lokaci ba dai mu shiga da ku cikin bidiyo. Amma ku manta ku danna mu alamar subscribe, saboda wannan subscribe da kuke danna mana yana matuƙar ƙara mana ƙwarin gwiwa ne. Kuma ku yi sharing ɗin wannan bidiyon, saboda yawancin mutane ba su san yadda za su siya wannan datan ba. Ya kamata ku yi sharing ɗin wannan bidiyon, kuma ku danna mu alamar subscribe, saboda a wannan channel ɗin za mu dinga kawo muku abubuwan da suka danganci online da dukkan wani sirri na online, kamar yadda na faɗa muku a bidiyo ina na farko. Ba da ɓata lokaci ba mu shiga da ku cikin bidiyon. Abu na farko da za ku yi, za ku shiga cikin gallery ɗinku ne gunda kuke yin kira, to sai ku sa *121 sai ku saka hash, sai ku taɓa wajen kira. Gashi nan yanzu yana yin loading. To ga daidai na wajen da aka rubuta mana smart data ɗin nan, to sai mu taɓa kan wajen nan number 4 kenan. Kuma wannan shine episode 1 wanda za mu nuna muku yadda za ku siya data mai sauƙi. Zan kuma muku bidiyo akan yadda za ku siya data mai sauƙi. Ga daidai na wajen da aka rubuta muku number 1 ɗin nan, shi ma sai ku taɓa kan shi. To kun gani duk wanda kuke so a daidai na wajen sai ku zaɓa kan shi. Kun ga za ku samu 1.5 gig gashi nan akan naira 250. Idan wannan bai muku ba za ku iya komawa back. Amma 1 days ne wannan ya isa, wannan kuma 30 days. Wannan yawanci yanzu wannan datan da kuka gani nake amfani da ita nan, to da wannan nake amfani da shi na 30 days ɗin ne nake amfani da shi. Kun gani ga 7 gig ga 2.5 gig. To duk wanda ya muku kawai za ku taɓa kan shi ne. Da zaran kun taɓa kan shi, kamar yanzu almisali zan taɓa kan number 1, to sai na taɓa kan wajen nan da aka rubuta min accept. Kun gani suka ce 30 days wannan datan za ta yi expire kenan. Sai na taɓa kan alama accept ɗin nan. To da zaran akwai kuɗi a ciki, automatically za ku ga ya siya mun wannan data ɗin. A takaice dai duka ana muka kawo ƙarshen bidiyon nan. Kar ku manta idan wannan bidiyon ya burge ku, ina son ku danna mishi alamar like, ku yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Sai mun haɗu da ku a next video. Peace.